Assalamu alaikum masu sauraro, a danna mana ƙararrawa, a danna mana like, a danna mana share. Ya Ashfaq, ƙirjinta yana bugawa tana ɗan ƙwanƙwasa ƙofar tana kiran sunan yayan nata a hankali. Saboda kada ta yi laifi, ta san halin yayan nata sarai idan yana barci ba a tashinsa. Baya son hayaniya da yawa, shi mutum ne mugun miskili. Yanzu ma da ƙyar ta yarda ta amincewa mom ɗin tasa akan ta je ta kirawo yayan nata tunda ya kashe wayarsa. Har yanzu bai kunna ba. Kada ya sauke mata ruwan masifa ko kuma kallon nan nasa da idan ya yi maka shi kaɗai ma ya ishe ka hantar cikin ka ta kaɗa. Ana haka ta ji ya ce, I'm coming, leave the door. Nan ta yi sauri ta bar ƙofar ta tafi tana ƙunƙuni ta samu mom ɗin tasa a falo ta ce mom yana zuwa. Shi ya Ashfaq komai sai an yi masa. Mom sai ka ce wani ƙaramin yaro gwara ya yi aure ya bar mana gidan mu huta. Mom ta rankwashe kanta ta ce, kin ga Amira ki kiyaye ni kin bikin sa wa yayanku ido. In ba dan shi da yake tsawatar muku ba, da ban san irin rayuwar da za ku yi rinƙa yi ba. Ai na gode masa. Can sai mom ta ƙara cewa, ni ma fa abin nan har yanzu yana damuna. In an yi masa magana, ya ce shi fa har yanzu bai ga wacce ta yi masa ba. Wai duk 'yan matan yanzu ba su da aji da kamun kai. Ina ga kawai wata yarinyar zan samo masa na aura masa. Maganar ta ƙaƙare mata sakamakon jin takunsa yana saukowa daga step. Nan ni ma na ɗaga idanuwana ina kallon step ɗin. Ai sai na saki baki da hanci ina kallon wani haɗaɗɗen guy na gani. Kyakkyawan gaske dogo fari haɗe da sirkin ja mai faffaɗan ƙirji mai manyan idanuwa. Ga bakinsa ɗan ƙarami daidai kiss. Ga hancinsa nan tsaye kamar biro. Na kai idona kan sumarsa a nan na gan ta kwance baƙi ƙirin irin ta buzaye na ce masha Allah. Allah ya yi halitta a nan. Allah ya yi halitta a nan. Ga tafiyarsa da yake yi cikin izza. Hankali na ya dawo lokacin da na ji yana cewa good morning mom. Morning boy, how was your night? Alhamdulillah. Ka san za ka je ofis amma ka ki tashi da wuri boy. Kuma hakan ba halinka ba ne zuwa ofis late. Ya ce yes mom, yau ba zan shiga ba saboda ina da ɗaurin aure. Okay to kai yaushe ne za ka yi naka? I want to see my grandchildren. Cikin gajiyawa da hirar ya ce, mom ki taya ni addu'a har na ga wacce ta yi mini. To masu sauraro a nan muka kawo ƙarshen shi da Allah a danna mana subscribe, a danna mana like, a yi mana sharing.